bai zamo aibuwa. Kaddara dai na nan zuwan ta bai latti ba, san ka koma wane ne baka ki mai barka ba. Akon a farka kenan bakwakin harba ba, abinda ke damuna ba zan rufe amsa ba ya. Rabe kamanni daga an gamuwa an zo kabar tunani, wai me ke faruwa soke bibin jini. Wata ran na je wasa jama'a sun min kwarjini, wayata na yarda na rasa wasa na nema, na kira dan a ɗauka sai na jara an kashe ba, sai na tura dan sako dan a gari hadu ba min. Sai da na fidda rai na san ba za a ɗauka ba, ashe da rabo yana bin rabo, akai da rabo yana biya rabo ne. Kaddarar wata gwana ce za ta ganni, sai na iske kira ban zaton waza na ji ba. Ni ce ta faɗa na tsinci wayar ko ba ka ji ba, sai na ɗanyi shiru na ce mata na gode da kira. Ki bani kula adireshin ki mu haɗin ganki da farko, na ƙara jaddada kimar ki zumunta karta mata karko. Da ce da ni ne tattaki ta ban wayata na sakko, akan na amsa mata in je ko na yi fushi sai in sakko. Na zuwa sai gata ta bayyanar fuskarta, ta firgice dukkanta na kasa gane kanta. Ta ce mafarki ne ta yi ko zahiri amsar ta, a kanka na shiga cuta ana ganin walata. Wasan ka na yi wa bauta na baka raina kyauta, an ce mawaka da masu baiwa ba kwa zama makusanta. Waɗansu na zagi na makarkace aiki na, hoton kakan dibi na sa cikin ɗaki na. Duk wanda zai nuna ni da bare kazance gani, batun ta yaro waɗani ya kara sani tunani. Batun waya shi kenan a yanzu kauna ce, na tabbatar da masoyi akan ka baya yin dar. Yanda rabbi ya soyi ta faru za a yi dodar, akan ta bata tunanin ta ganna haka ta kudurce. Ta so ni babu ragawa guri guda ta kadaice, waɗansu na zaginta da hantarar ta zance. Hamisu ne burinta bare ka so ta makance, to yanzu gane fagata ku gane sun hata kaice. Yanzu gane fagata aya, to yanzu gane fagata aya aya. Kubar zagin ta so bai zamo aibuwa. Kaddara dai na nan zuwan ta bai latti ba, san ka koma wane ne baka ki mai barka ba. Akon a farka kenan bakwakin harba ba, abinda ke damuna ba zan rufe amsa ba ya.